sha'iran annabi. Kano TV. mu so mu je da muke tare. Kai tsaye kuna magana da Abba na Ibawa Ambatu. To alhamdulillah. Sai di nan a ina muke? Muna wato wuri wanda yake an tara musu ya Annabi alaihi salatu wassalam, kuma mun taru gaba ɗaya ba don komai ba. Hadafin taron shine an tara mutane da sha'irai da musu ya Annabi domin ƙara wa juna sani akan abin da ya danganci tsaftace harshe da ladabi da kuma girmama kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yabansa. To sai di duba da cewa kuna cikin iyaye na wannan da'ira, za mu so mu ji wani ci gaba aka samu, musamman tunda an ce wannan taro shine karo na 4 da fara shi, wani ci gaba aka samu akan waɗanda suka gabata a baya. Nasarori da ci gaba ba za su irgo da tsayawa ta da kai ma kawai ita ma nasara ce alhamdulillah, don ba taɓa yi ba. to alhamdulillah, kuma cikin ikon Allah ba mu taɓa shiga gidan rediyo akalla 4 ba a duk wani taron da zamu guda 4 da muka yi sai a wannan karan. Kuma mun samu nasarar wasu daga Abuja, wasu daga Nijar, wasu daga kasashe da dama, wasu daga state da dama. Da abin muna yin sa ne iyaka imu kawai, to amma yanzu abin ya ƙara faɗi da sauransu. Sannan bugu da ƙari ku kanku 'yan social media, ta bangaren ku kawai an samu ci gaba. Yanzu gashi kowa an karba za gan shi da alama ta cewa shi dan social media. Sannan bugu da ƙari wannan taron da ake gabatarwa ana can ana ganin sa ga wanda ya bude YouTube zai gan shi. Kaga wannan ba karamin ci gaba ne. So suna da yawa amma a take kenan. to sai di wani kira za a ga sha'irai musamman matasa da su dauki hanya ko kuma layi na magabata wajen yin yabo? A kira da za a ga wato sha'irai shine farko da na faɗa, in za ka yaban annabi ka fara zuwa makaranta ka san asiyaru tarihin manzon Allah, domin da za ka yaban annabi da labudda tarihin annabi za ka sako tukunna ka yabe shi. Sannan kuma idan ka rubuta wannan kasidar ka samu malami matakin farko kenan ya duba ma a matakin malinta. Sannan ka sami dan uwanka sha'iri wanda ka san ya fi ka, domin wa fuka kullu bi ilmin alim. A saman wato duk wani mai ilimi akwai na sama zaba, a Hausa aka ce gaba da gaban ta ko, saboda ka same shi a mustawar ya fi ka a matsayin sha'iri, sai duba maka a yanayin yaya kasida take, wani irin jigo aka daukan mata, yaya kafiyar ta, yaya ka gane abubuwan sun. To irin wannan idan mana cewa ka samu ka hada, in ya tabbata cewa babu wani matsala to sai ka je ka fitar da ita. Yanzu mutanen mu sha'irai kowa burin sai ta yaya za a yi ka dauko wata kalma ka saka a cikin yabanka wacce za ta ya matsa tunanin yan uwa. Wai kana yi wani ne ba da komai saboda kawai neman suna. Shi annabi ba haka yake ba, da kansa yake cewa ana afsaul arab bai da annimin quraishi, ni ne mafi fasahar larabawa duk da cewa na fito daga tsatsan quraishawa. Me yake nuna wannan shine zai yi magana jahili zai fahimta a mustawar jahilcinsa, haka mai ilimi zai fahimta a mustawar ilimin. To kai ma mawaki in ka tashi yin kasida ka isar da sakon da mai ilimi zai je fahimce ka, haka jahili ma zai fahimce ka. Wannan shine kawai a take. Sai di me sakonka na ƙarshe? Sakona na ƙarshe shine mu dage da neman ilimi, domin sai da neman ilimi ake ban manzon Allah. Wannan sai di mun gode, Allah ya saka da alkai.